ka san Allah da zuciya yake amfani ba da fuska ko gangan jiki ba. Kuma duk abin da muke yi Allah ya fi mu sani. Don haka ka sa nutsuwa da salama a cikin zuciyarka. Ka yi haƙuri har Allah ya baka mafita. Yanzu mu biki a wurinki babu wata mafita. Zaki ba ni da wata mafita illa in baka haƙuri. Ina ganin cewa ka auri Hajiya Nafisa domin ita ce ƙaddararka. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ko ki kashe mai girma Matawalli, tunda ba mahaifinki ba ne. Ko kuma ki kashe shi Umar Hashim din. Na yarda da irin shawararki saboda na san ba za ki cuce ni ba. Sunana Jibrin kuma ni abokin aikin Karima ne. Wato ina tafa da magana ne mai muhimmanci game da ita Karima din. Ban sani ba ko za a bani dama. Okay, ku je daga ciki. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin